kal muta'alliq bi takhtit al-mudun da makamantansu wa nahwiha fal amal fihi jaiz abubuwan da ya shafi kasa ayyuka na kasa yanke iyaka ta kasa tsara waɗannan ababe ce wannan halal ne li'annahu la yata'allaq bi shar'in dan wannan ba da kuma kai tsaye yake da alaka da shari'a ba insha Allah ma lam yatarattab alayhi dhulmun li ahadin fa innahu hina idin muharramun in kuma wani za a zalunta to zai iya haramta akwai zalunci a ciki wa mithlu dhalika fil jawaz العمل فيما يقدر المسلم من خلاله التخفيف على المسلمين وإيطائهم بعض حقوقهم التي لا يأخذونها لولا وجوده على هذا العمل أما أيكن دا مسلمي زي dan ya sauwaka cutar wanda ake yan uwansa musulmi a karkashin kafirai da kuma ba su haƙoƙinsu wanda ba za su iya ɗauka ba in ba irin sana wurin ba ala hada laba kawai aikin yace wa mithlu hada aidan misalin irin wannan dan ka kwato haƙin yan uwanka al'amal fima yajid fihi musaghan li imali shari'ati al-islam aikin da mutum zai yi wanda ta wannan hanya da ikon Allah zai samu dama na kokarin shigar da wani abu na shari'a ko kuma tabbaka wani abun da addini ya amince da shi shine kawo kama law kana fi hay'atil muhallafin allati taqdi bi tajrimil wa bil bara'a ya kawo su dan aka wannan da dai ba sune muhalli shahid ba sai ya ce kawai daga karshe kai ainihin kiyasi na abin da kake so ka fada wannan kawai shine muhalli shahid yawa dan nace zan bi duka zan iya bata mana lokaci wato a cikin wannan fatawar tasa yana bayarwa idan mutum zai aiki a inda bai shafi kawanin din ba kanunul watani ko in bai shafi wannan ba zai iya yin aiki a wannan ina jin wannan mun yi magana akan cewa in dai ba zai shafi kanun ba wanne ne kanun ka fada yawa sabani aka yi amani ga inda na ga kaulin ka so wannan alhamdulillah tunda malam ka amince da cewa akwai al-ikhtilaf bainal ulama a cikin wannan al'amari kuma in akwai ikhtilafi tsakanin malamai kuma duka ahlus sunna a zaton da nake yi da wannan ikhtilaf din ba zai iya zama matsala ta cewa ko kyamatarwa ne ko wani abu kaza da wani ba ina fatan ka fahimta in wannan matsala ce ikhtilafiya ka dauki janibi kaza kuma akan ta kake muna roƙon Allah sawabi ni ba akan ta nake ba kaulin da nake kai shine fatawar da na karanta da farko shine in mutum zai sawwaka wa ƴan uwansa musulmai sharri bisa ga abubuwan da muka kawo na ayyubi da suka sawwaka bisa ga bayanin da muka karanta wannan ina da fahimtar halasci kai kana da fahimta na haramci so kula ga wannan matsala ce wacce take tunda ka ce khilafiya ne da kanka ina ga ba wani tsananin ta da jijiyar wuya a kai muna roƙon Allah ya dace da mu zuwa ga abin da ya san shine as-sawab amma dai lalle ni ina kan jawazin haka insha Allah ta'ala ni ina kan adamul jawaz insha Allah kama zakarta insha Allah bana inkari Allah ya dace da mu zuwa ga abin da yake daidai insha Allah ta'ala sai a gaba kauli na gaba shine mun yi ittifaki akan wannan khilafiya ne aka bani so mu tsawaita duk abin da yake khilafiya ne kuma muka ambata wanda suka fi mu tsoron Allah sun saba akai muna sauki wajen lafazi kuma ba mu cin mutunci akai mukan nasara saboda muna zaton da suka saba ba sun yi ne kawai da son rai ba sai dai sun yi ne kowa da irin wujiha na nazari nasa kowa sai duba me ya gamsar da shi sai ya dauka bisa ga abin da aka bayyana hujja ta gamsar da shi baya ga wannan muna roƙon Allah ya fahimtar da mu abin da yake daidai in akan daidai muke Allah ya tabbatar da mu in akwai abin da muka kuskure Allah ya fahimtar da mu daidai a koda yaushe a rayuwar mu sai na karshe magana da malai kaman aiki na abubuwa na wad'iyya fadilatul akh kai magana akan aiki na shari'a ko tuna su masu tsara dokoki da makamantansu sahi na magana menene matsayin aikin su halal ne ko haramun in haramun ne za a dan doka musu kaula sun a wani hali ko kuma za a dan musu afuwa na afuwan na dan faɗa ne a babin raha da Allah kana dauka da wani abu yawa saboda ba wani abu ne ko na wani fahimta ba kawai muna raha ne ya dauke shi da sauki ko alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulillah shi wannan bangare da ya shafi na shari'a ko abin da ya shafi security kamar yadda muka faɗa da sauransu na farko dai tukunna dukkan ahlus sunna wal jama'a suna nan akan ka'idan wato na ka'ida ko kuma abin da ake kira dawabitut takfir duk abin da aka ce wannan abin kafirci ne in mutum dama kafiri ne ya aikata shi dama can kafiri ne ba a ma magana ba sai ya aikata wannan zai zama kafiri amma idan mutum masallaci ne musulmi ne ya aikata wannan abin to sai an bi wannan dawabi na daya ya zama mutumin baya da wata tawili da ya fake da ita ko wani aya ko wani hadisi ko da mai rauni ne in dai bai san mai rauni ne ba misali na biyu kar ya zama yana da wata shubuha da ta ɗauke shi wanda yake gani wannan abin da kyau ko ba a samu dalili da za a yaye masa wannan shubuha ba na uku
ko dai a ce kwata-kwata ma sako bai iso mushi akan wannan abin laifi ne ba. Na hudu adamul mu'akhadati qabla al-inzar da shubha da ta'wil da dai wato isar da sako al-ikrah aiwa al-ikrah ba al-ikrah bane adamu takfir a cikin akwai al-ikrah amma shi wannan banda wato ainihin shi na mai ikrahi dama can shi ai ba a ce masa kafiri ba a faɗa yawa ba a shi wannan yana wannan cikin zaman lafiyansa ne wannan yana cikin zaman lafiyansa ne yaje aikata kafirci kace masa kafirci ne ce sam ba kafirci bane to wannan shine matsayin mu a wajen abin da ya shafi takfir ne na'am sannan sai mu shiga cikin maudu'i idan yawa kamar yadda ka bayyana matsaya din wannan din kuma abin da na so rike daman shine na al-ikrah din wanda iya da kyau mu yi tahlilin matsala ta ikrahi a shari'ance da kuma mu duba maganganun malamai akan ikrahi din da kuma fatawoyin malamai akan waɗannan masail din zai taimaka mana don wujiha da nazari wani lokaci yakan saba daga mutum zuwa mutum gaskiya ne yawa wani sai kalli kaza ikrahi ne na gaba ikrahi bane yawa kowa da irin hujjar da ya rike muna masu roƙon Allah ya fahimtar da mu zuwa ga abin da yake shine zai ba mu ikon bin sa yawa kula ga wannan kamar wanda suke aiki a nan wurin alƙalan mu na irin shari'a court na irin su na nan kasa na shari'a court of appeal da sauransu da wanda suke aiki na addini a wurin ko kuma suke hukunci suke shari'a a wurin wurin aiki da kalmar shari'a shin menene fahimtar malam da su aikin da suke menene mawkifinsa suna nan a cikin musulunci ne ko suna iya fita dalilin wannan aiki da wato idan aka yi amfani da dawabit ko ba a yi ba in an yi aiki da dawabit yawa in aka yi da dawabit suka yayi suna iya kafirta ba tawili yawa ba tawili ba shubuha duk wannan ta kauce sannan na uku mun cire ikirahi a gefe sai muka kawo a cikin na uku shubuha na farko aljahal yawa aljahal ashubha sannan kuma at-ta'wil waɗannan su ya dace mu rike so waɗannan guda uku yana iya kai zuwa ga kafirci da aka yi waɗannan su iya kafirta aikin da suke yi za su iya kafirta to ina da sabanin haka ba ni ganin su a matsayin kafirai waɗannan mutane wanda yake alkali zai bude iziya wani lokaci ya bada fatawa zai bude risala lokaci zai dan dauko hadisi ya karanta ba na ganin sa suna budewa wannan suna budewa ni ina magana akan alkalan da suke aiki da kanunin wada'i ok amma to ai yanzu misali kotunan mu na shari'a da muke da su a nan don da muke da shi shari'a code of appeal menene matsayin su ban gane ba menene matsayin su a cikin su abu na alkalai kuma da ne suke shari'a na shari'a din na shari'a din suna yi ne da final court alƙalanmu na me na shari'a to ya dace a ƙara duba ababen da ke ciki iya da kyau a ƙara bahasi a kai na alƙalan alƙalan kun iya mana da cikin tattaunawa muke cikin tattaunawa ni a fahimta ta suna aiki da final court ne in ba haka bane sai kai bayani ni kuma abin da nake fahimta shine suna aiki da ababe ne na shari'a ababen da suka fahimta na shari'a shi suke aiki da shi wani abu idan ya faru cikin kuskure abin da ke bayyanuwa gare ni wallahu ta'ala alam shine ba su san cewa haka yake bane suka yi amma dai ka'idar su suna aiki da shari'a ne wannan shine abin da na fahimta so kula ga wannan inda shari'a suke aiki menene matsayin su mutumin da yake aiki da shari'a ba a ma taba shi yayi daidai amma ni ban gamsu cewa da shari'a suke aiki wannan shine abun bincike yawwa so yana da bukata insha Allah ta'ala sai a ji a ƙara bincike amma bisa ga bincike na da abin da na sani shine cewa da shari'a suke aiki wanda ke aiki da shari'a ga abin da zan iya bayarwa a yanzu na matsayin hujja yawa wanda in aka samu wani abu sabanin haka insha Allah matsala ce ta ilimi sai a iya sake dubawa kaman establishing of Sharia Code of Appeal of FCT Abuja Section 260 provides there shall be a Sharia Code of Appeal of the Federal Capital Territory Abuja. Akwai appointment na Grand Kadi da kuma Qadis of the Sharia Code of Appeal of FCT Abuja Section 261 subsection 3 ya yi making provisions na mutum da ikon Allah kafin ya kwalafa ya zama alkali ko Grand Kadi na shari'a sai ya cika sharuɗoɗi na abu suka kira samun daraja ta ilimi da ya dace a aiki da shi a biyu ya zama iya da shaida na cewa ya yi karatun daga wurin da aka aminta da shaidan karatunsa na uku kuma ya zama mutum ne mai experience a wajen harkokin shari'o'i na addinin Allah
kuma ya zama malamin addini ne, shine na gaba, he is a distinguished scholar of Islamic law. Wannan shine abin da na sani. Sannan akwai kuma establishing of Sharia Code of Appeal of the states. Section 275 provides there shall be for any state that requires it a Sharia Code of Appeal for that state. Anan ma sun kawo, in ka duba akwai garan kaze, akwai wanda yake kasa da shi, duka waɗannan abin da ya bayyana cikin abin da suka rubuta anan shine abin da suke shine sai wanda ya fahimci shari'a, yayi ilimin shari'a, kuma in zai zo aikin da shari'a zai yi. Ko da wani ya kauce to sabanin haka ne ya aiki da shi, abin da ke rubuce ba haka bane, an ba shi dama ya aiki da shi. So wannan shine abin da na fahimta, kuma shine abin da aka rubuta. Wannan shine. So haka in akwai kuma wasu bangarori da malai yake so ya kara bubbuda cikin waɗannan ayyuka na hukunce-hukunce nan, babu laifi mu iya, kamar na legislators din da sauransu cikin karkashin wannan mai suna kawai aiki, karkashin aiki din insha Allah ta'ala. Yawa wannan kaman wannan dai ina da fahimtar cewa abin da suke yi daidai ne, saboda su suke yi na shari'a da suke da ikon Allah daidai. Wanne ne daga cikin alƙalan da yanzu alƙalan da na kira su a kansu nake magana, don su muke yi, ma iya matsa zuwa ga wasu na gaba. Na bismillah. Yawwa zuwa ga waɗannan abin da ke faruwa, wannan abin da ke rubuce, na taba sanin haka kafin in fahimci wannan da'awan. Na'am. Dan na taba zama kwamitin shari'a. Na'am. Saboda haka mun kafin ka yakuri ina tabbatar da ka zama haka. Mun taba zama da kai mitin shekara ko 4 ko 5 da suka wuce, za ka tuna lokacin? Na tuna a Gombe ba. To saboda haka wannan lokacin, wannan aikin da aka bamu shine binciken alƙalan da ake da su a Borno, shin sun dace su yi shari'a ko ba su dace su yi shari'a ba, da kuma abin da suke hukunci da shi a wannan lokacin. Mun zaga mun gani, saboda haka sai nake cewa ba da shari'a suke aiki ba, a yadda na sani. Ba da shari'a suke aiki ba a wannan lokacin, iyaka sani na ba. Ok, to ni bisa ga abin da ya bayyana gare ni, misali kana iya samun ma wani alƙali littattafan ma ba ruwansa da su. Yawanci wannan babu kokonto, saboda akwai lalacewan waje, kamar akwai na sani a gari daya kuma shi kansa da zaka bashi dama. Akwai yanzu a garin nan nasa akwai alƙalan da muke musu zaton alkhairi. Kes idan mutum ya je gaban mace ta je gaban sarki, akwai kamar Malam Abdullahi Abubakar Sadiq, in mace ta je shari'a gabansa ta zauna sai ta sa niqabi kafin ma ta zauna. A ka'ida za ta yi shari'a, bai bukatan ganin fiskarta. Su irin wannan lawazin yana kokarin yi bisa ga abin da ya bayyana gare mu, kurakurai Allah ya yafe musu gaba daya. Akwai kuma babu kokonto wanda an shaide su da a cikin harkar ma suna kokarin neman kuɗi ne da ita. Ba za mu zargi wani ba, sai dai lalle wanda yake shiga cikin harkokin ya san akwai wanda ake. So da haka ba za mu magana akan shaksiya daidai ba, sai dai kuma muna magana akan in an yi abin daidai yadda ya dace, kawai nake magana ba akan wani abu da ya bijiro akai ba. Wallahu ta'ala a'lam. Yawa bayan nan me fahimtar malam da aiki na wanda yake kaman wanda ya karatu na law haka misali. Wanda ya karatu na law ina ganin bai halatta aikin law ba. Okay. Me dalili? Dalili ko shine wato aikin da yake yi da kotunan da yake zuwa yake wannan aikin. Na farko kamar yadda ka kawo wancan fatawan malam, yana aiki da kanun ne kai tsaye. Shi kanun din ma ya karanta, kuma kanun din yake yi wa aiki, kanun din kuma yake karewa, ita kuma ya sani, kuma duk waɗansu abubuwa da aka shigar a ciki, yadda ake girmama alkali wanda ba musulunci ya faɗa ba, da wasu kalmomi da sauransu. Sannan kuma canji ne ga shari'an Allah kwata-kwata, shi shari'an constitution ko kuma shari'an kalmomin kamar Allah shiga fata malam da suke misali kamar cewa my worship ko lord misali. To kamar my worship tsakanin da Allah ba zan iya yin magana mai zurfi a don ban yi bincike ba, sai dai ina bukatar na ƙara yi. Kamar my lord na tambayi lauya da na san ya karanta musulmi, ya ce abin da suke nufi da wannan ba suna nufin kalma ta girma da ya wuce iyaka ba ne. Kawai in a Hausa su kira suna cewa Allah ya taimaki shari'a, kawai haka suke faɗa. Allah ya taimaki shari'a shine abin da suke fasara da shi. To ni ko wani lauya sabani haka ya fasara. Na ni lauyan da ya fasara min da shi ga shi na zaune a nan wurin, shi ya tabbaya lauya ne. Ni lauya na ba haka ba daga to ba an kace lauyan ka ba mun fahimci me kake nufi, don kana iya mu'amala da shi kuma yana iya zama amini gare ka ko aboki ko yan uwantaka na jini, wannan zai iya daukan fasari da dama ba sai ba haka fasara ba. Kawai ya ce abin da ake nufi wato girmamawa ne wanda ya wuce inda shari'a yadda. Ni kuma ga lauyan nan a nan wurin ya ce mun kawai abin da suke nufi shine Allah ya taimaki shari'a. Wannan kawai shine abin da suke nufi, don duk wani abin da zaka yi in ka samu wanda ka aminta da shi ka tambaye shi kan ka samu nutsuwa akan filin yawa idan ya baka hujja, wannan shine. Wannan ma duk yana da kyau a ƙara bincike akan ma'anan kalmomi din. Allah ya samu dace, amma dai ni ga shaidan na nan anan kusa yawa. Amma me fahimtar malam da wanda yake wannan aiki din
ta kama yakan karbi kes ne kadai wanda yake da gaskiya a kai, ya fahimci mutum ya da gaskiya a kai, amma idan ya zo difa'i da shi yakan duba abin da ya ce da shari'a ya difa'i a ciki, ba kawai kuɗi yake nema ba, yana difa'i da wannan itikadin ya ga abin da saba wa shari'a baya yarda da shi. Shari'a kamar abin da saba wa shari'a yana iya zuwa shari'ar musulunci, idan ya duba wani abu a cewa abin da aka rubuta saba shari'a a matsayin sa na musulmi bai daukan wannan a matsayin cewa ya aminta da shi, a matsayin abu ne kawai da ko a rubuta shi bai gamsu da shi ba kuma zai iya inkari a inda ya samu dama ya inkarin haka. Amma dai yana yin aiki a wannan tsari sai dai yakan yi difa'i ne wa musulmai, amma ga wanda yake da kes na gaskiya ya gamsar da shi kan irin waɗannan ababen menene matsayi. Don dalili da yasa yi wannan tambaya shine na san akwai kauli ban san wallahu alam bisawa tambayar malam fatawa ne, in ya faɗa haka ne na gamsu, ba haka bane ban gamsu ba. Ko wanda yace lalle malam ya tafi akan koda bai yi itikadi ba yana iya kafurta, koda bai rike wannan a zuciyarsa ba kawai aikin yake yi, to bil hakika ba da hujja akai sai dai an gaya musu ce bari in tambaye ka gaba da gaba, in kai isbati ma iya munakasha, in kai nafi shikenan. La ni ban ce haka ba, to ce mutum da yi itikadin lauya ba shikenan ya zama kafiri. Na'am, ban ce ba. To alhamdulillah. Abinda nake cewa shine dukkan waɗannan ka'idoji waɗannan abubuwa na kufur, ko da wanda ya kai aikata shi kafirci ne, ba ma yadda za a kafirta mutum sai da wannan dawabit na. Dawabit babu shubha, yawwa ya gushe, jahilci ya gushe, tawili ya gushe, yana cikin aikin amma bai yadda da abun, yakan yi kokari nifa'i wa yan uwansa musulmai da ababin darura. Ba wannan nake magana akai ba, ba wannan nake magana. Ni haka ne nake nufi to. Ba wannan nake magana. Ne magana akai. Zo batun aiki ja'izi ne ko ba ja'izi ba, na ce maka ba ja'izi ba ne in ya shafi kanun, ko ba haka ba, in bai shafi kanun ba akwai sabani, muka gama da mai sabanin muka dauki ɗaya muka tashi, sai muka shigo cikin inda akwai waɗanda suka ce inda kanun din su ma ba su yadda ai ba, nan muke tattauna batun aiki, batun takfir ba, kuma haka ba. Abin da yasa na kawo wannan dan ana munakasha tambaya kai kuma na tambaya ne shine in ce abin da na fahimta din yana da kyau, dan jin tambayi wani ina garin tambaye ka, wannan shi ya dacewa. Shi yasa ina ji ban taɓa magana da kowa ina zaton a duniya ba, ana zaton su ya kai, ban tana magana da kowa, kuma dama samun tambaye ka. Sai wanda ya gama. Ina nufin wai wanda ne magana da shi ne daurar, ban daurar ba, shi yasa ce sai zan tambaye ka gaba da gaba, kuma abin da ka faɗa shi dace zama aswab a wurina, saboda shi wancan labari ya bayar, kai kuma shi ranka ya dace in dauka, to haka kawai shi yasa ni tambaye ka ba akan wata manufa ba. Yawwa, aikin kana ganin halastin aikin lauya ko babu ganin halastin? Ba na ganin halastin aikin lauya, saboda na ce maka duk wanda ya shafi kanun ba na ganin halastin aikinsu. To me dalili malam? Na dalili shine abin da ɗazu ka nemi na yi tarifi wannan dan yana nuna ta'a ne ga wannan dustur ɗin ko kanun ɗin. Ta'a gare shi in mutum ya aiki kawai da shi ya zama ya ta'a? Shine ta'a. Yana iya kama mutum a babin darura ba a yana so ba, ta yaya? saboda bukatuwar yan uwansa musulmi suna cikin wani raunin da ba su yin wani abin da ya wuce wannan ba. Dalili shine kalma ta darura da hakika akwai bukatar a yi tahlilin ta yadda ya dace, watakila ma yi ittifaqi ba kuma mu saba da juna. Darura akwai abin da ni ba itikadi da shi ba, amma dai na samu kaina na karanta shi. Ga wani musulmi ya shiga an zalunce shi, bayi da wata hanya da zai za a iya kubutar da shi da ya fara daga cikin zaluncin da za masa sai ta wannan abin da ni na karanta. In na karanta ba zan yi difa'i gare shi a babin kawai itikadi da wani abu, sai dai a babin kar a zalunci wanda bai da laifi ko bai da wata hanya ta kwatan haƙƙinsa sai wannan. Kawai shi ne magana na. Kai yanzu kai karatu baka da can ba baka da komai, kana zaune kawai in wani aka zalunce sai ka jin kwato shi. Akwai mutanen da suke zaune ba su da can ba, akwai wanda suke zaune ba su da can ba. Da misali wannan nake na maka shi ya karanta ma babun da ya da shi da wannan aikin yanzu a zahiri, wannan haka yake, amma karatun ya da certificate. So kula ga wannan akwai wanda suke iya karantawa kuma abu na iya faruwa na law, sai ga su suke iya yanke shawari ko kuma su gaya maka a bisa gaida suka fahimci ga maslahar da za a fito abun. Wannan nake ne gaya ma. Akwai da dama da sani sun karanta amma ba su wannan aikin. To wannan ba aikin yake ba, kai ma kace ba su wannan aiki. Amma kuma zai je maka difa'i a babin bukatar da dama. To idan yana aikin me ya fahimtar malam? Bai halatta ba, bai halatta ya aikin ba. Me dalili? Shine bi ga wannan dustur din. Biyayya ne ga dustur din? Ni kuma na ga ba ta'a bane. Shine sai kawo dalili. Dan saboda in an ce ta'a wannan ya da kyau mu yi tahlilin ta'a. Shine bi